بسم الله الرحمن الرحيم. وقدمنا هنا سبسكرايب لكم سيقدمنا علامة القروة سيقوم قدمنا علامة اللايك دومين تشيك برسامون yadda ya bi macen da bata iya girki ba ya ɗebi matsala musamman a halin rayuwar nan lokacin matsala ka je ka ƙare ƙuri a dakarka ka je ka ɗan ƙare cefaninka ka kama ta ka bata iya komai ba yunwa ta buge ka ka dawo gidan a zo a tuƙa maka tuwon rabi gari rabi tuwo me ya kai me za a yi da wannan me amfanin mace bata iya tuƙa tuwo ba me amfanin mace bata iya samfur na abinci kala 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 ba kawai 'ya'yan zamani hedi su ta kwanciya a falo suna zazzare ido ba su iya komai ba.